Salamu alaikum masoyana masu shiga YouTube ina da TV a cikin YouTube. Idan kuka shiga sai ku danna akwai inda aka rubuta subscribe, sai ku danna nan wajen, sannan kuma sai ku danna kararrawa. To na gode sosai, Allah saka da alheri, Allah ban zumunci, amin. To ina matan da suke yawan tafiye-tafiye kasashe da garuruwa, da suke harkar kasuwanci. Ke mace ba a ce kake kasuwanci ba, amma komai da lokacin shi, ki dinga ware lokaci akan mijin da ya aure ki aje a gidan shi. Mace ko da irin matan da suna da lokaci ma suna gida, ita gabaɗi sai mace ta sakarwa masu aiki komai. Mace ta zauna ita kenan a gaban ta wani cokaro dan kwada, ake daurin dan kwadin iri-iri ne, ta riƙe remote daga wannan tashar ta shiga wannan tashar, daga wannan station nan gaba daya. Kina mata aure, mutum ya auro ki ya kawo ki gidan shi, ya ka gabaɗi sai ki sakawa masu aiki komai. Mai aiki ita za ta share ɗakin mijinki, mai aiki ita za ta yi wa mijinki girki, ta kai mishi abinci, ta kai mishi wanka, ta yi mishi komai. Ke da kike matsayin matar shi, ke gaba ɗaya ba wani abu da za ki yi wa ki faranta mijinki rai. Haba, wani irin abu ne? To me zai hana mu wannan mijinki irin ransa ya ɓaci ba zai auri mai aikin gida ba? Saboda ita mai aikin gida ta take duty din da ya kamata ke ki wa mijinki. Ai bai kamata ba irin wannan. Mace ba a ce kanki kasuwanci ba a ce kuma kanki kallo ba. Komai sai ki tsara kowanne abu da lokacin shi. Har irin wannan matan da suke tafiye-tafiye ma su tafi wata kasa ko wani gari, su bar mai aiki da ta bar mai aikin gida da yara da mijinta. Ai wannan bai kamata ba, wannan duk ba daidai bane ba. Irin wannan sai ka ga irin mace mata irin masu wannan sakacin, sai ki ga miji ya je ya auri mai aikin gida, ke ki ga ana ta gyare-gyare. Alhaji menene sai miki banza, alhaji menene sai ki ga an gyara wani bangare, sai da kawai kina zaune wata rana sai kawai ki ga an shigo ana ke ki ga an rako amarya, sai ki ga ruko ayyar ki ga amarya taho, ga ekuye ga eku mun kawo, ga ekuye ta kici ta kisha sai dan karan kuka, ga ekuye ayyar sai kuma ki jar anye mama mama ye iye anye mama labo sai ki ga an rako amarya ana buɗa, sai kuma za ka ta gaban ki ce to ga amana uwar gida mun ka miki, kina buɗe yace la mai aikin gidan namiji ne ya aura. Sai ki ga mai aikin gida ta ce ayir kishiya kide ba mai aikin gida ba, ta fara miki fasara. Ke kuma mace ta fasata, alhaji shine ka rasa wace zaka aura, ka rasa wace zaka aura, sai mai aikin gida na duk matan da suke garin nan ka rasa wace zaka aura, kaza ai kaza menene ai menene. Ki ga mace tana binna wa ija, ke uwar gida ke kika ja. Duk yawancin matan nan da za ka ga mijinsu ya auri mai aikin gida, duk su suka ji matsalar daga wajensu ne, daga wajensu ne, ba daga mijin ba ne ba. Mata mun wannan abu duk mata masu wannan halayen su gyara kurakuransu. Mace mata ku tsaya ku dinga kula da mazajen ku dinga ba mazajen ku haƙinsu yadda ya kamata.